ta je kai maka bawo kace ya ce wallahi ka rabu da ita baka ba za ta cuce ka za ta cuce ka Allah za ta cuce ka na ji ya hakuri ya hakuri insha Allah ya hakuri kin ji soyayya fa watalwa ce kowa yana maganar ta amma ba wanda ya taba ganin ta baba jan na mutugar sona dan har ta yi alƙawari ma ba za ta koma kasar waje ba saboda ni yamu karfa ka gawo idan ka bata wani bangare na jikinka ka takura ma rayuwarta dan ta soka yawa idan kika shiga ciki ko eh kina shiga sai ki ce mishi ya aure ki oh to menene aure eh aure shine ki je ki zauna a gidan shi ya rinka siyo muku abinci da kaza da kaza kina dafawa kuna ci tayi eh amma bebe karkace haka manga a barbaka ce kasan komai zai faru yana jiran lokaci to shi lokacin ya same ni ina cikin hayyaci amma ya za ya zo ban adasallan sayan gora ba ai kai ka janyo matsalar shi sa ba ka so ai magana akan ta ka ji maganar banza ta ina ne yanzu yawa asara dan shugaba yakan nemi shawaran mabiyansa a tattauna akan ta gaba ɗaya dan a samu nasarar company kaman waye amma a duhu kake hajiya kamar baki gane ni ba ko waye kai ni ne wanda na miki magana mijinki ya lillisa ni ni ne mudi maliya ce oh Moody Mali has no respect, ko? Eh, a da ni nake wannan suna, amma yanzu Moody nake kawai. To ni wato zan yi kaskasa da kai. To ni ban zake ka ba, dan ni ba jahili bane, amma zan mu tunan ga maka gaskiya, ko za ka mutu? Kuna ji da zan kisa ni. Kuna ji ko? Dan ni ka saka.